Kana sha'awar ka sami babban aiki kuma baka da kwalin digiri? To ka sani cewar ba sai kana da kwalin digiri za ka sami aiki mai tsokar albashi ba. Ga jerin ayyuka 8 da ba sai kana da kwalin digiri ba kuma za ka samu albashi mai tsoka, kuma ana buƙatar su a duk lokaci. Na 1. Computer Security Analyst. Wannan shi ake kira da Information Security Analyst. Aikinsa shine ya dinga baiwa tsarin kwamfuta na kamfani tsaro mai inganci ta inda ba za a samu kutse ba. Irin wannan aikin a kullum buƙatarsa ƙaruwa take yi. Na 1 kenan. Na 2, idan baka danna subscribe ba, ka danna subscribe yanzu domin ci gaba da samun amfanuwa da bidiyo managarta irin waɗannan. Ka danna subscribe sannan ka danna wannan ƙararrawar nan ta sanarwa. Database Manager. Wannan kuma shi ake kira da Database Administrator. Wannan shi yake da alhakin ajiyewa da kuma lura da bayanan kamfani a cikin kwamfuta ta hanyar amfani da wasu software da aka ƙirƙira domin yin irin wannan aikin, kamar irin su SQL, Oracle da dai sauransu. Mai yin irin wannan aikin yakan tabbatar da cewa ya baiwa bayanan kariya ta musamman, kuma a duk lokacin da aka buƙata za a samu. Na 3. Computer Programmer. Waɗannan irin jinsin mutane ne da suke ƙirƙirar application na wayar hannu ko kuma na kwamfuta. Dole kafin ka fara irin wannan aikin sai ka san irin yarurrukan da kwamfuta take ji, wato yarukan da take fahimta, kamar su Java, C++ da dai sauransu. Programmers sukan yi aiki da kamfaninnuka kamar haka: kamfanin da suke dillacin application ko kuma software, kamfanin da suke yin harkokin kuɗi kamar irin su banki da sai sauransu. Na 4. Network and Computer System Administrator. Irin wannan aikin yakan zama kamar komai da ruwanka. Masu irin aikin nan su suke da alhakin shirya yanayin yadda kwamfuta za su kasance a cikin ma'aikata, ta inda su kwamfutocin za su rika mu'amala da junansu domin baiwa masu aiki da su sauƙin yin aiki, kuma su suke da alhakin koyawa ma'aikatan kamfani yadda za su rika aiki da kwamfuta da kuma abubuwan da suke cikin kwamfutar da dai sauransu. Sai na 5. Diagnostic Medical Sonographer. Ana kuma kiransu da Ultrasound Technicians. Idan baka danna subscribe ba, ka danna subscribe yanzu domin ci gaba da samun amfanuwa da bidiyo managarta irin waɗannan. Ka danna subscribe sannan ka danna wannan ƙararrawar nan ta sanarwa. Yawancin irin waɗannan ma'aikatan sukan yi aiki ne a bisa bin umarnin likita wajen yin awo ga marar lafiya. Irin waɗannan ma'aikatan sukan yi aiki a wurare kamar haka: asibiti, ofishin likita, ma'aikatar lafiya, ma'aikatar gwajin lafiya da dai sauransu. Na 6. Pharmacy Technician. Shi Pharmacy Technician
yakan taimaka wa pharmacist wajen ba da magani ga masu saya ko kuma ma'aikatan lafiya. Yawancin waɗannan sukan yi aiki ne a shagunan da ake sai da magani ko kuma wajen ba da magani na asibiti. Kuma yawancin irin waɗannan ma'aikatan sukan koyi aiki ne a cikin irin wurin da ake ba da maganin ko kuma ake sai da maganin. Wannan shine dalilin da yasa ba sai ka je university ka samu digiri ba za ka iya yin wannan aikin. A wani wurin a shekara za ka iya gamawa, sannan kuma a baka shaidar gamawa wato certificate ka je ka fara aiki. Na 7, web developer. Irin wannan aikin yakan baiwa masu yinsa damar haɗa website. Za ta iya kasancewa ta kamfani ko kuma ta mutum ɗaya. Kafin ka samu damar yin irin wannan aikin, za ka koyi yarukan kwamfuta kamar su HTML, CSS, JavaScript, PHP da dai sauransu. Ga jerin irin kamfanunukan da za ka iya aiki da su: kamfanin kasuwanci, kamfanin sadarwa, ofishin gwamnati, kamfanin da suke mu'amala da kuɗi kamar su banki da dai sauransu. Na 8, nurse. Aikin nurse aiki ne da a kullum buƙatarsa ƙaruwa take. Irin wannan aikin yana buƙatar training ko da na shekara ɗaya ne domin samun certificate wato shaidar koyo, ta inda bayan mutum ya gama koya zai samu damar yin aiki a wurare kamar su asibiti, ma'aikatar lafiya da dai sauransu. Idan baka danna subscribe ba, ka danna subscribe yanzu domin ci gaba da samun amfanuwa da bidiyo managarta irin waɗannan. Ka danna subscribe sannan ka danna wannan ƙararrawar nan ta sanarwa.